Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam Malam Mimi ko barka da zuwa, ya hanyar ne to. Ya naga ka dawo da hannu rabbana, ina shinkafar tawa take. Ai wato kana ji, na je na siyo shinkafan nan. Ina kan zuwa haka muka yi karo da wata tsohuwa, na fada cikin kwalbati. Shinkafa ta zube a kwata. Sai nake ɗeba shinkafan da zan dawo. To shikenan ba matsala. To ina keken tawa take. Wato keken ka dai ina kan zuwa ne, sai ta yi faci. Na ɗaya na ba wa 'yan faci suka yi facinta, wai huji naira 500 ne sun kace, kuma ni kuma bani da kuɗi, sai na siyar da keken 1,500, sai na ba su kuɗin faci naira 500, 1,000 na siya abinci da shi. Na manta, don Allah ka yi haƙuri. To shi kenan dai na haƙura. To kafa na ya ji ciwo, ka ban 1,000 in je in siya magani mana. Wato kai min asara na barka, shine za ka yi wasa da hankali na ko? Kai ku kai shi ku je ku tara mar gaji.